ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna in wani murna. Kun ji watan da ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna in wani murna. Kun ji watan da ake